22 ga watan Zulkaida shekara ta 1442 wadda ta daidai da 2 ga watan 7 shekara ta 2021 miladiya. Muna cikin wannan masallaci mai suna Masjid Sahaba na tunawa da Sheikh Abu na wannan kasuwa tana da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, inda za mu dora a kan littafin da muke karantawa ranar Laraba kafin magaruba, shine Halul Masail, wanda yake bayani a kan sharhi ne na littafin Ahadari. Wannan ce min yau 21. Watan lissafin kashi biyu yake tafiya, amma dai in lissafin Saudi da muke bi ne yau 22 ga wata, kuma komin sai da 21 za dai mu yi idi ne, rami arfa rana guda ɗaya da su ne, amma abin ce da ɗaya ne lissafin su dai shi za mu bi, shi sa na ɗauki 22 na tafi a kan shi. Allah ka sa mu dace. Kamar yadda muka yi bayani a cikin wannan littafi, littafi na Ahadari, wadda abin da yake koya mana yadda za mu yi tsarki, mu yi alwala, mu yi sallah, duk yadda ake fafutuka ta yin ibadojin nan, ba a taɓa yin abin da ya wuce abin da ke cikin wannan littafi na Ahadari ba. Diye da mutum zai ga ya goge, ya kware, ya iya, ko ya yi karatu, na san in Allah ya so ya yarda, ba za ka ga ya yi abin da ya wuce abin da ke cikin wannan littafi ba. Don haka wannan littafi yana da tasiri sosai. Wannan malami da ya yi sharhi na wannan littafi suna da matsaloli a inda suke can Mali, ganin cewar an kai lokacin da mutane ma ba su ɗauki littafin Ahadari a matsayin littafin addini ba, saboda suna ganin sun karanci hadisai, sun san da ifai, sun san sahihai, sun san sauran abubuwan da kenan na wani ilimi ne na daban. To sai ya zamanto suna kallon kamar irin wa'innan littafai ba ma an yi su ba ne ƙarƙashin sunna. Don haka ya yi ƙoƙarin dukkan maganar da mai littafin ya yi sai da ya ɗauko mana wani hadisi ko wata ayar da take bayani a kan waɗannan maganganu, domin a tabbatar da cewar wannan littafi ba wai da ka kawai aka yi shi ake so a yi ibada da shi ba. Za mu tashi shafi na 27. Ya ce wa yahrimu alaihi zina wan nazar ila al-ajnabiyya wa talazzazu bi kalamiha wa aklu amwalin nasi bi ghairi tibin nafsi والأكل بالشفاعة أو بالدين وتأكير الصلاة عن أوقاتها ولا يهل له صحبة فاسق ولا مجالسته لغير ضرورة ولا يطلب رضا الخالق فيما يسقط الخالق ولا يطلب رضا الخالق فيما يسقط الخالق. Wannan shine nassin abinda mai Ahadari ya yi magana a kai. Ya ce haramun ne a kansa ya yi zina, haramun ne ga mutum musulmi ya yi kallo zuwa ajnabiya. Ajnabiya ita ce matar da ba mahaifiyarsa ba, ba ƙanwarsa ba, ba ƴarsa ba, ba ƴarsa ba, ba ƙanwar uwa ba ƴar uwa, ko ƙanwar uba ko ƴar uba, matar da zai iya aurenta to ya kalle ta. Wa talazzazu bi kalamiha, ko kuma ya dinga jin daɗin zancen da yake da ita. Muna cikin hadari babba, musamman mu 'yan kasuwa, musamman mu masu harka ta sana'ar abin da ya shafi mata. Za a ga mace ta zo da mijinta da komai, amma ta zo ta zauna ta yi kusan awa biyu a shago, ta sha minerals, ta sha multina, ta sha suwan wota, fira kawai ake wai ta zo siyayya. Ba haramun ba ne mace ta je kasuwa, amma wannan abin da ake yi haramun ne. A zauna a kama wannan firar haramun ne, amma don ta zo ta yi siyayya nawa kaza kaza ne, ga kuɗinka, ga kayanki, musulunci bai haramta ba, amma a zauna a yi wannan abin haramun ne. Wasu matan har ba su da inda za su je su fira sai kasuwa, saboda yanzu haka mazan ba sa zama tare da su, saboda ita ko mace
ba yadda za a yi kamar yadda kai din nan kai ka san ka zauna kai firan nan bai iya yiwa ka zauna ba ruwanka da wata mata to shi sa aka ce ka aurata ka in ɗaya ma bata ishe ka fira ba kai biyu in ba su ishe ka ba kai uku in ba su ishe ka ba kai hudu wa alaikum assalam a zuwa kasuwa ba haramun bane ga mace in ta yi shigar da shari'a ta ce a shiga an ce wala tabarrajana tabarrujul jahiliyyati al-ula kar si tabarruji irin na jahiliyya a fita ba cikin tsari ba shine haramun an gane Allah ya sa mu dace yace wa akala amwalin nasi da cin dukiyoyin mutane nan ma muna cikin hadari sai mun yi taka tsantsan kasuwa kana ganin dan ka cucuwa ne ko ka ci hakkin sa ko ka mai kaza ba komai bane iya kasuwanci ne ka to da gudu kawai ka kawo kamar ka taimake shi wani ga customer na kawo maka na gida ne to wai na gida ne yare ne saboda abinda ake nufi nima ina ciki dan haka abinda za a sayar naira 1000 sai a sayar 2000 da an gama sai ya zagayo to ka san ni na kawo shi fa sai ka ji ana jayayya to ya kamata mu yi hattara in ka san ba za ka iya taimakon wanda yazo ke son ka taimake shi ka nuna mai wurin sai da abu ba to ka bar shi ya ci gaba da yawo ya gama wahalar yawon sa har ya gano wurin a cikin kasuwa amma kar ka je ka kai ka ce to gashi nan na kawo shi gobe ko an jima bayan awa ɗaya ka dawo sai a ci dukiya ba tare da an ci halal ba bi gairi ibn nafsi cin dukiya ko wanda an kwata da karfin tsiya ko kuma an yi dabara dabara kala daban-daban ce 419 ta shiga ciki duk irin hanyoyin da za a ci dukiyar wani ba tare da shi ya dauka ya bada amma an gusar da tunaninsa na kwarai akan dukiyar dauka ya bada to haramun ce aka ci wal akalu bi shafa'a haka nan ci da ceto za a ci amma sai an za a ci dukiya amma ta hanyar an mai wani aiki irin akwai wanda ake kira bail and charge to kaga wannan haramun ce tsantsa mutum ya tsaya bai da wani aiki sai bail and charge kawai duk wanda ya zo da rikici shi ya san yadda zai je ya bailin shi amma ba in zai bailin ga abin da za a biya shi na wannan aikin da zai yi in ka san baka iya taimakon shi ka kyale shi shi ya ba hanyar da zai iya bi ya taimaki kansa amma ba wai a da irin wannan hanya ba au bi dini ko da addini a fake da addini a ci dukiya to shi ma haramun ne wata akiris salati an auqatiha jirkintar da sallah akan lokutanta mutum ya kiyin sallah akan lokaci wala hilal lahu subata fasikin bi halatta ga mutum ya abokantaka da fasiki ba fasiki shine mai saba ma Allah wala mujalasatuhu ko zama da shi ka san wannan mutum ayyukansa laifi ne sai ya zamanto kuma kai abokin zaman sa ne ligairi daruratin in ba da wata larura ba wala yatribu ridal khaliqi kada ya nemi yaddar halitta fi ma yasqutul khaliqu a abinda zai saba wa Allah mahalici al bayan zai dauko mana wannan abuwa ɗaya bayan ɗaya idan akwai aya zai faɗi ayar da ta yi magana akai in akwai hadisi zai faɗi hadisi in kuma ijma'in malamai ne zai kawo dalilin da yasa akai haka yace amma zina wan nazar ila al-ajnabiyya wa talazzuz bi kalamiha fala yahillu lahu shay'un minha yin zina kallan mace kallan nan koda a cikin waya ne mutum ya dauki waya ya kalli mace da siffarta da wannan ya shiga cikin kallo ko a cikin talabijin ne ko a fili ne ko a ina ne watalazzazu bi kalamiha da jin dadin zancanta fala yahillu shay'un minha fa abin da ya halatta ɗaya daga cikin wayannan qala Allahu ta'ala Allah madaukaki yace wala taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila ya kawo aya a cikin suratul isra'i aya ta 32 yace wala taqrabuz zina kar ku kusanci zina ƴan uwa musulmi kar ku kusanci zina ba ma kar ku yi zina ba saboda tsananin hanin kusanci ma aka ce kar ayi dan da an ce kar ayi zina sai wani ce to kallo magana zance da sauran shafa duk ba laifi bane to sai Allah ya ce kusanci ma kada ku yi me yasa innahu kana fahisha zina alfasha ce ta ƙarshe duk wata alfasha da za a yi magana aka ce zina to an kai alfasha ta ƙarshe wa maqatan kuma laifi ne wa sa'a sabila tir a ce mutum hanyar da ya dauka ita ce ta zina yau idan muka dubi rayuwar da muke ciki masifofi da jarrabawa da muke ciki da za mu tsaya mu natsu da kyau za mu ga sakamakon su zinace zinace ne an wayi gari yanzu ba sai an je wani gida ba
da can akwai gidaje da fitilu kala daban-daban inda ake gane wannan gidan na zina ne. Amma yanzu yau yarinya a gidan ubanta, ɗakin uwarta, za ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta je ta aikata, za ta dawo gida, kuma ana ce mata ‘yar kirki, ‘yar arziki. Dan yanzu haka ta auno shinkafa loka biyar ko loka shida, ko an ce ba kuɗin cefa ne ta ɗauko ta mika. Ita ba ta sana’a, ita ba miji gare ta ba, ita ba aikin gwamnati take ba, ita ba ‘yar kwangila ba ce, amma ba ta ɗauki nauyin gidan, kuma a matsayin mutuniyar kirki. An gane, yaro zai zo ya ɗauko yarinya, kai baba kana kallo, ba matarsa ba ce, amma ya ɗauko ya wuce da ita gabanka, ko ka wuce ƙofar ɗakinsa ka ji suna magana, ka san mace ce a cikin ɗakin, amma ka ce yaran zamani. Ba ka iya ɗaukar matakin ka hana, ko musiba tana tasowa a kanka, a kan gidan, a kan al’umma, kana ta tunanin wai yaushe za ta ƙare ne, wai yaushe za a fita daga wannan yanayi. Ba a fita sai kun fita, in kun daina sai Allah ya bari, wa in uttum udna, in ko an ci gaba to shi ma Allah zai ci gaba, Allah ya kare mu. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukfi as-sudur, magana na an-nazar ila al-ajnabiyya, sai Allah ya ce ya'lamu kha'inatal a'yun, irin kallo da ido take yi Allah ya san da shi. Kallon nan kowane iri ne, kallon yaudara ne, kallon sha'awa ne, kallon bege ne, kallon kauna ne, kallon wulakantarwa ne, kallon kaskanci ne, Allah ya san shi kuma yana kallo. Wa ma tukfi as-sudur, haka ita kanta zuciyar da ta kalla abinda ta kudurta ma kanta, Allah ya san da shi. Saboda haka a ji tsoron Allah. Ghafir aya ta 19. Wayannan ayoyi guda biyu hujja ce akan haramcin zina, haramcin jin dadin maganar matar da ba matarka bace. Wa qala alayhi salatu wassalam fi ma jaa fil hadis, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya faɗa cikin wani hadisi yace kutiba ala ibn adam nasibahu min az-zina, dan adamu an rubuta mai nasibin sa akan zina. Kowane mutum akwai irin nasibin da ke kai na zina. Fa huwa mudrikul zalika la muhalatan, kuma matukar yayi sai ya samu nasibin sa a wannan ba makawa. Na farko yace al-ainani, idan dina guda biyu, ba wanda duk wanda yake da ido guda biyu in bai ɗauki matakin ƙwarai akan idandunansa ba, sai sun zama hanyoyi ko jagororinsa na zina, don za su kalli abin da aka ce ɗin nan kar a kalla. Zina huma an-nazar, kallonsu shi ne, zinarsu shi ne kallon da za su yi, abin da za su kalla. Wal uznan, haka nan kunnuwansa guda biyu. Zina huma al-istima, zinarsu saurare da jin daɗin kalaman, da jin daɗin maganganun. Wani kawai muryar yake so, za ka ji abin mamaki, wani har bugawa zai a rediyo ya ce, kai ai wallahi ina son ki, ina jin daɗin muryarki. Kaga irin wannan, idan mutum ya san irin abin da yake faɗa, da kuma gobe kiyama irin matakin da zai gan shi a ciki, wallahi ba zai daina wannan abin ba. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu nisanci irin waɗannan abubuwa. Ba fa Allah ya kyale mu haka nan ba ne, ya gaya mana, ya ja hankalinmu, ya gargaɗe mu, ya rage tsakaninmu da kawunanmu, za mu ji abin da aka gaya mana, mu tsorata mu yi aiki da shi, koko zuciyar za ta rinjaye mu mu yi abin da ba haka ba ne. Allah ya sauwake. Ya ce wal lisan, harshe, zinahu al kalam, shi kuma zinarsa magana. Wal yaddu hannaye, zinaha al batshu, zinarsu shi ne shafa ko kamawa ko riƙewa. Wal rijlu, haka nan ƙafafu, zinaha al khuta, takawa a je inda za a yi abin. Wal qalbu yahawi wa yatamanna, shi kuma zuciya abinda za ta yi da zarar ido ya gani, kunne ya ji, baki ya yi magana, hannu ya taɓa, ƙafa ta taka taka ta kai gurin, to yanzu abin da ya rage saura uwa uba ita ce zuciya. Ita kuma yanzu sai ta hawa, sai ta tattaro dukkan waɗancan abubuwan da waɗannan gaɓoɓi suka nemo, sai ta kawo ta zuba ma kanta. Wa yatamanna, tana yin hakan sai ta fara gurin ya za a yi asadu. Wa yusaddiqu zalika alfarju, to ƙarshe sai farji ya zo ya gaskata wannan abu, sai ya zamanto an aiwatar da ita zinar babbar da ake magana. Aw yukazzibahu, ko kuma farji ya ce a'a, tsoron Allah ya ishe ni, ba zan yadda in aikata wannan abin da ba daidai ba ne. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa amma akalu amwalin nasi, amma cin dukiyar mutane bi gairi tibin nafsi, ba tare da san ransu ba, ya kunu imma bi gairi mardatin ashabiha,
ko dai ba da yardar masu dukiyar ba kal ghasbi wa ta'addi kamar kwace ko kuma mutun ya ta'addanci yazo ya dauki dukiyar wal khiyana ko kuma yaudara 419 kenan wal khid'a ita ma da duk nau'i ne 419 hanyoyi ne daban-daban wani za ka ga ta idda da dauki dukiyar ya bada da rawar jiki ba ma ta sa kade ba sai ya ma nemo ta wayansu saboda yanzu haka abin da yake kallo yana kallon abin gashi ruwa-ruwa ne ko dai an kawo mai an kyale an dauke kai a kansa ya ga an samu yan watanni ko wasu lokuta ba a damu da wayannan kudin da aka ban mai ba saboda haka lokacin da aka zo ake neman ninkin wayannan kudi sai ya ga cewa to ni ma nasu ai ya dade a hannuna dan haka bare ya fafutukar ya nemo ya bada har kullun yana da kyau mutun ya gane cewar arziki a lokaci kankani ba ba a samu bane amma yana da wahala kuma mafi yawan inda za ka ga mutun ya shiga cikin hadari tunanin kana da hanyar da kake bi yau da gobe kana samun abin da kake samu sai kawai wata hanya ta zo maka sabuwa kuma ka ringa ganin ruwa-ruwa ne yau din nan kawai ka gama duk abokananka a harkar ka wuce su kafi su to irin wannan sai mutun yayi taka tsantsan kuma yayi hatara in ba haka ba kuwa to sai ya fada hannun irin wayannan macuta wasariqa haka nan ko ta hanyar sata wal hiraba ko ta hanyar tarewa irin wanda zasu tara hanya ai farmaki wa ma ashbaha da abin da ya kama da haka wa imma bil mardati ashabiha ko kuma da yaddar wanda ke da dukiyar aka ci dukiyarsa ala wajhir riba amma ta kan hanyar riba war rashawa ko cin hanci saboda yanzu mun maida cin hanci ihsani zaka ji mutun ya ce ai wannan office na samu alhamdulillah kullun ana yawa min ihsani ko wanda yazo ya ba shi cin hanci sai ce ai wannan mutumin akwai kirki kullun sai ya min ihsani bayan cin hanci ake ba shi duk mutumin da ya zama cewar yana da office din da yake aiki ko yana da wani aikin da aka sa shi kuma ake biyan sa akan wannan haƙin aikin da yake yi to haramun ne wanda ake ma aikin wanda yake fa'idantuwa da aikin yazo sai yayi wani abu shi kuma zai samu aikin idan za a yi wannan to an ci haramun in ka bada da san ranka kana ganin gwanda ai maka sauri a gama a baka to ka shiga cikin wanda kai ma ka bada dukiya ta haramun wanda ya karba shi ma ya karbi dukiya ta haramun awl qimar bi jami'i anwa'ihi yace awal kirmar bi jami'i anwa'ihi ko kuma chacha ko betin Niger bet da duk wani irin betin da ake yi kowane irin nau'i ne ya shiga cikin cin dukiya ko da shi wanda yake yayi da sansani amma haramun ci irin wayannan betin yanzu sun zama ruwan dare abin takeici abin mamaki za ka ga wanda bai san komai ma akan irin rayuwar da ake fama ta yanzu ba amma kuma kwararre ne wajen aiwatar da irin wayannan za ka ga akwai dakuna an ware su ba abin da ake a ciki sai a je a beti wani yanzu ana kwallo bai san yadda za a yi da ki kwallon ba da raka aje mai kwallon ka ce bige ta yanzu haka gurin dukan ta sai ya fadi yayi tunanin duka kawahun guda biyu zai daga da ki kwallon da ita ya fadi amma fa duk inda ake kwalla a duniya to ya san fa sunan yan kwallon nan kuma zai je ya yanki wanda yake sa ran su za su ci ko su za su yi kaza nan take za ka ga in an ga dama ya yanka so biyar so shida sai a dan bashi dan wani abu sai ninka ce ai saura kiris abu ɗaya rike min da na samu wannan dan haka gobe sai ya ninka abin da zai bada saboda suna da dabara sun san abin da suke duk wanda yake sakawa sun san abin da yake sakawa da zarar sun ga dan yi nisa bai sa wani abu ba bai samu wani abu ba sai a dan miko mai wani abin da kada ya ce ya daina gabaki daya to ya kamata a ji tsoron Allah a nisanci irin wayannan hanyoyi da aka fito da su yanzu ga su nan barkatai a cikin waya wani application din ko ba ka so kana bude wayar application din zai ma zai fado domin so yake kai maza kai sa shi a ciki wani ko baka sa shi ba da kansa zai shigar da kansa dan kawai ka taba gobe ka ji an ɗebe mawa yansu kuɗi kai ma ka shiga cikin wannan tsarin Allah ya sauke yace awhulwanil kahini ko kuma
duk wata matsala da mutum ta so mai yace bari ya je wurin wani boka ya warware mai wannan matsala ko ya yi mai maganin abin da ke tasowa dan ya samu sauki au maharul bagaya ko kuma abin da suke kira maharul bagaya karuwa ce tana zina sai a ce ai ya bata kuɗi kaga yanzu su ma an daina kiran karuwanci karuwanci sun zama ma'aikata ana kiran su sex workers wai su ma'aikata ne amma na sex saboda haka su yanzu suna da yanci suna da dama har kungiya gare su wanda duk abin da ya taso za su iya ruwa su tsaki su kare kansu akai aw ma ashbaha kullu ko abin da ya kama da haka wa kullun haramun munhayyun anhu dukkan wayannan haram ne kuma shari'ar musulunci ta yi hani akan su wa qad jaa fil hadis anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ya zo cikin hadisi manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce manik tata amalul mri'il muslimi bighairi haqqin laqiya Allah wa huwa alaihi gadban duk wanda ya dauki dukiya ta wani musulmi ya ci ba tare da haƙƙinsa ba to lallai zai gamu da Allah yana mai fushi da shi wato Allah na fushi da shi wannan da ya dauki dukiya ta dan uwansa musulmi ya ci ba tare da san ba tare da yaddarsa ba yace wa amma akalu bi shafa'a aw bid din amma ci da ceto ko ci da addini fa huwa min babi akalil amwalin nasi bil batil yana daga cikin babin cin dukiyoyin mutane da barna fal akalu bi shafa'a huwa ma ya'kuzuhu al insan min ghairihi ala an yashfa'a fihi al asib ghasibi wa shibhi shi ci da ceto wani ya karbo ta dukiya ta wani akan zai taimake shi ko an kwato mai wani abin sa shi zai iya kwato mai shi amma kuma shi ga irin yadda za a yi ya hanya ta nau'in kamar taimakon sa zai yi amma kuma shi ma wata dukiya zai ƙara karba a hannunsa yace wal akal bid din huwa masalan at tazaharu lil istiqamati was salah shine mutun ya tsaya kamar yana son ya tabbatar da wani adalci ko wani al'amari ne amma kokarin da yake yi ya yaudari mutane ya karba abin da ke hannunsu al ihtiyalan ala amwalin nasi kawai kokari yake ya babake re akan dukiyar mutane fayuta li ajalihi saboda haka sai a bashi shi kuma kawai ya maida abin tijaratu kasuwancin sa ne li ajalil barakatil mazmu'a wa huwa ma'a hadha jahilun munharifun yana ganin kamar wata albarka ko wani alkhairi ya samu a bisa irin jahilcin sa da kuma yadda ya karkace ya bar gaskiya Allah ya kare mu yace fa khalafa min ba'dihim khalfun qala Allah ta'ala Allah madauki yake cewa fa khalafa min ba'dihim khalfun warisul kitab ya'khuzuna arda hadhal adna wa yaquluna sayughfar lana wa iyatihim ardun misluhu ya'khuzuhu alam yuqaz alaihim misaqal kitab alla yaqulu ala allahi illa alhaq wa darasu ma fihi wad darul akhiratu khair alladhina yattaqun fa khalafa min ba'dihim sai wa insu suka biyo bayan su khalfun wa insu mutane wanda suka zo bayan wayannan sai ga wanda sun mai warisul kitab sun gaji littafi da abin da ke cikin littafin na aiki da shi amma ya kuzuna arda hazal adna maimakon aiki da littafin sai suke karbar abin da ke kawai dan wani abu ne na wannan rayuwa ta kusa suna karbar abu ne kawai dan duniyar su ba dan abin da littafin ya koyar da su ko yake kira akai ba idan an musu magana wa yaquluna sayaghfaru lana ai Allah mai gafara ne Allah mai rahama ne Allah mai tausayi ne Allah mai jin kai ne gaskiya ne amma wannan kalmar ba haka ake nufi da ita ba barna ce su suke so su aiwatar mutum yayi cuta an mai gargadi an ja hankalinsa kabar wannan dabi'a sai ce ya Allah mai gafara ne inna Allah ghafurur rahim kana cuta kana inna Allah ghafurur rahim kana yaudara kana inna Allah ghafurur rahim kana ƙarya kana inna Allah ghafurur rahim ka mai da Allah abokin wasa kenan saboda haka ya kamata ji tsoron Allah Allah ghafurur rahim ne amma ya kamata da zarar an ce ma wannan abin ba daidai bane to in kai istighfarin kai ka bar wannan abin ka dauko incin shurut na tauba annadamu ala ma fata wanniyatu Allah yauda ila zambin sannan watarkul ma'siya fi sa'atiha kabar lefin nan take bayan ka istighfari sannan kuma kai alƙawarin ba za ka ƙara aikata irin wannan aiki ba to wannan shine tuba taubatan nasuha wa alaikumus salam
To su 10% kala biyu ne, ita gwamnati ta halatta makanta irin wannan abu cewa 10% yanzu wanda zai bada ayyuka da yawa ma wani aikin za a ga an bada shi, dama abin da ake kokari kawai shi ne wannan 10% din, ba lalle ba ne a yi aikin, amma 10% din ake karba a aikin, kuma shi ma dan kwangilar ya san ba lalle ba ne ya yi aikin, in ya bada 10% din shi ma akwai percent din da zai diba, shi ke na wannan aiki ya sha ruwa ma in ba a yi sa'a ba, to wannan haramun ne. Shi wanda aka ɗauka ya aiki kawai abin da ya kamata za a yi aiki ga wanda zai aikin nan, ai akwai kuɗinsa. Misali yanzu gwamna a jiha, banda albashinsa, alawas ɗin kawai da yake ɗauka a jiha a rayuwarsa ya fi ƙarfin abin da zai ci ya ciyar da iyalansa da yawa mutane ma alkhairi. To amma kuma a gwamnatance sai aka ce ita wannan 10% halalci. To ba ita ma za a tsaya ba, inda ma za a tsaya a kan irin wannan da sauƙi. Tana iya wa yanzu wannan aikin an san kwata-kwata abin da za a kashe a cikinsa naira miliyan 10 za a kashe. Amma idan aka yi ana son ka a gwamnatance ko ana ganin kai na jiki ne, za a iya baka wannan aikin a miliyan 50. Amma za a gaya maka miliyan 50 ce aikin nan za a baka, amma kai za a baka miliyan 20 ne kawai. Miliyan 30 kuma nasu ne, za ka sa hannu da kamfaninka da komai ka yadda kai ne kai aiki a miliyan 50 din nan. Amma kai 20 za a baka, su kuma 30 tasu ce. In an ga dama ma a ce ma aiki ma ba sai kayi ba, an baka wannan kawai shikenan. Allah ya sauwake. Irin wa'innan al'amuran akwai matsaloli da yawa a cikinsu. Shi kansa tsarin mulkin da shi za a bi a aiki da shi, da an yi adalci kuma an samu sauki sama da yadda ake yi yanzu. Allah ya sauwake. Don haka wannan 10% haramun ci. Ya kai yadda aka yi wacce cutar? Ai ka hada kai, an hada kai aka hada baki. Ko ka je kayan aikin da kai aka hada baki. Ka gane? Allah ya sauwake. Ya ce ya'kuzuna ya'kuzu wa in ya'tihim ardun mislahu ya'kuzuhu. Idan wani irin abin ya bujiro musu irin wannan nan take za ka sun dauke shi. Alam yukat alaihim misaqul kitab. Ashe ba dauki alkawari da su a cikin littafi ba? Allah taqulu ala Allah ko Allah yaqulu ala Allah illa alhaq. Ba za su faɗi komai ga Allah ba sai gaskiya. Duk abin da Allah ya hana za su hanu, abin da ya umarni za a aikata. An yi wannan alkawarin tsakaninsu da Allah mahalici, amma an warware. Wa darasu ma fihi, sun karanta abin da ke cikin alkawarin, sun fahimce shi amma sun watsar da shi. Don haka su sani wa darul akhiratu khairul ladzina yattaqun. Shi gidan lahira shi fa alkhairi ne ga masu takawa. Karka ji ana cewa lahira lahira, ai ba za a je, ai ba kai kadai ba ne. To wallahi in baka bi Allah ba ka je lahira, kai kadai ne. Kai kadai ne, ba wanda za ka san ma yana cikin wata azaba ko wani musiba, ba za ka taɓa tunanin wani bai san ma abin da ke ciki ba. Saboda haka in ka tsaya ka bi Allah, to ka bi shi da kyau, dama wannan gida na masu takawa ne. Allah ka sa mana ciki. Wa qala rahimahullahu ta'ala, shi dai malam ya ƙara cewa wa yahrimu alaihi ta'kiru salat an awqatiha wa la yahillu lahu subata fasikin wa la mujalisatahu li ghairi daruratin wa la yadribu al makhluqin makhluqina bi saqati al khaliqi wa qala subhanahu wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yarduhu in kanu mu'minin. Allah da manzansa suka fi cancanta ka aminta ka yadda da su, in dai ku kuna da imani to Allah da manzo ya kamata ku aminta ku yadda da su. Yani annahu la yajuzu lil mukallif, bai halatta ga baligi mai hankali ba an yi akirar salata ya jirkintar da sallah an awqatiha daga lokutanta. Fa man fa'ala zalika, duk wanda ya aikata haka bi haythu lam yu'addiha fi waqtil waqti al ikhtiyari wala daruri, ta yadda bai yi sallah a lokaci zababbe ba kuma bai yi sallah a lokacin daruri ba, bi ghairi uzrin, babu wani uzuri makabulin wanda za a yarda da shi, ba uzuri kawai ba. Saboda mu yanzu uzurrukan mu suna da yawa, yanzu wani kawai ciniki yake yi amma zai iya bada uzurin ciniki ne ya hana shi ya je ya sallah. Har wani abu yan kasuwa suke yi, wai idan mutum ya samu azahar cikin jam'i, ya samu la'asar cikin jam'i, kasuwa ta bada shi. Ko sabon da ake nufi, wai a ce an kira azahar ba kowa a shagon shi ya je ya yi sallah cikin jam'i ya dawo,
ba wani customer da ya tare shi la asar ma aka kira yaje sallah ya dawo customer ba su tare shi ba to kasuwa ta ba da shi ba tai kyau ba ya kamata a ce bai samu azhar ba bai samu la asar ba ana kokarin gogorma yake kada rana ta fadi bai yi azhar da la asar ba to wannan shine kasuwa ta mai kyau wannan ba karaman tashin hankali bane an gane to gaji ko wani ya ce wai kyan dan kasuwa ya samu raka ɗaya da kyan wato ba karamin hadari bane yadda muke wasa da ibada shi yasa kake ganin matsalolin da muke fama da su zai wahala su warware saboda wallahi abubuwan fa daga kanmu ne mu ne muke ta kokarin jawo matsalolin ba ma kokarin gyara akan abin da ke gaban mu Allah na cewa ma kalakatar jinna wal insa illa liya'budu bai halarci aljanna mutane ba sai dan ibada kuma da zaka gane ita kanta cinikin da kake kasuwancin da kake yi in kai yadda Allah ya ce ibada ce idan kai yadda Allah ya ce kai ibada ne ana kiran sallah hayya ala salat sai ka jawo kyalle sai ka rufe customer da yazo ya hakuri an kira sallah bari mu ci cinikin zamu yanzu a haramun zamu in ka yadda da Allah kai imani da Allah tsakaninka da Allah kai shi customer kowa musulmi wanda ya san mutuncin addini zai ce gaskiya ne je kai ka dawo in kuma ya tafi Allah zai kawo maka wanda yafi wannan amma idan kai tunanin a'a ai iya maganganu na ne iya dabara ta ce in na bar shi ku ce baka iya ta entertaining customer ba ya kamata ka rike shi kai kaza kai kaza in baka sa'a ba sai ka bata ma lokacin ba cinikin ba sallar an yi bi babu kuma shi yafi yawa customer bi guda biyu shari'a ta ce a kiyaye su customer sheidani ne customer da zai zo lokacin sallah da customer da zai zo lokacin tashi kasuwa to wayannan customer guda biyu sheidanu ne karkaita da su sai za a tashi kasuwa sai customer ya zo zai ma ciniki in baka yasa ba mafi karanci ku samu mistake ko yi ma sata ya cutar da kai to yana amfani shi saboda hankalinka ya tabbatar da yanzu ba a jikin ba gurin kasuwancin yake ba Allah Allah kake a tashi kamar kasuwa sai ma zai mamaye ka a wannan lokacin ko kuma yana ganin kana kokarin ka tafi sallah shi kuma ya tarike ka yana jan hankalinka da haka sai ya samu ya ma sata ko kuma ya gama bata ma lokacin bai cinikin ba Allah ya sauke dan haka yace bigar darurar makabula darura makabuliya darura makabuliya guda uku ce darura makabuliya guda uku ce masu karfi na farko bacci bacci ya dauke ka har akai sallah baka farka ba to wannan darura ce mai karfi na biyu mantuwa ba wani abu bane mantuwa tana iya ba abinda mutum yake yi yana zauna amma ya tunanin ma yayi sallar sai daga baya tana ce ai fa bai yi sallah ba mutum daziya bai ma sai da akai wa wannan mantuwa uzuri ne sannan na uku shine an tare mutum tsarewa yayi laifi yanzu sai aka sashi a sir lokacin sallah yayi ya wuce bai ba to in ya fito yayin sallar sa yanzu da wanda yayin sallah akan lokacin da shi lokaci dai suka yi sallah amma wannan sune dalilan amma mun kuma da yawa yanzu ba sune muke dauka da dalilai ba wannan zai ce wallahi ciniki nake wani ma waya ce kawai ya riga chatting yake chatting din yayi nisa an kira sallah an yi sallar chatting kawai yake tabi ma san abin da akai ba har akai sallar an gane wannan kuskure ne lalle lalle ya kamata a gyara shi wa alaikum assalam bangaren kasuwa eh ni ba ni da jari ya kuma asar ka sai ne ya karbo wannan kamar kai 30 naka ya ga ya mun kudin nan ya ga mun jirgin sa sai ka samu nawa sai ne ne sai shi 30 da dai gole ne shi wannan dai da din nawa ne naka ne naka ne yanzu idan mutum dealer ne ko dan provision ko dan wani sana'a haka ko mai atamfa in ya ga dama yana sai ya taimake ka sai ya ce zo ka zauna a kofar shagon nan duk atamfar da ka sayar na baka atamfa akan naira 1,600 ka gane ana cewa da 700 in ta aka samu sa'a ma har da 800 za a iya saya to na baka ita da 1,600 asarinta in ka sayar ni kaman kudi na ka dauki wannan ya halatta ka gane yawa ya halatta ka je ka karbo amma abinda ba a so yanzu shine yanzu nan kana da kayanka ko wani yazo sai ka ruga gurin wani ka karbo kaya a hannunsa
sai ka zo ka sayar to in ka koma sai ka je ka mai da kudin da ka sayar da kayan da ka sayar sai ya ciro yace to ga wannan naka ne ni ga abin da nake nawa ka kaci halal dinka amma sai ka je kawai ka kai mai wanda nake tunanin shine sarin sa kaga wannan dauko kayan sa kai amma wancan shine yace ma wane naga baka da karfi duk lokacin da ka zo ka debi kaya in ma an siya in ba siyar ba ka dawo min da abina amma ga farashin da na baka akan haka wannan ya halatta ka gane yawa yace faqad asallaha ta'ala haqiqa ya saba ma Allah madaukaki wa ata baban kabiran min al-kaba'ir kuma ya aikata wani sako daga cikin manyan sako wartakaba jarimatul kubra ya aikata babban laifi wa kana min jumlataha ulai allazina wasahu Allah fi qawlihi yana daga cikin wanda Allah ya siffanta a cikin maganar sa yace fa qalaba min ba'dihim khalfun ada'us salat sai bayan wayannan sun wuce sai wasu ka zo wanda suke wulakantar da sallah wattaba'u shahawat suke bin san zuciyarsu sha'awoyin su fa sawfa yalqauna gayya lalle da sannu za su dandana wata huta da Allah ya mata suna da gayya wata irin azaba ce mai radadi Allah ya kare wa alaikum assalam akwai ya danganta idan yayi da niyyar ya samu sauki a wurinka to ya kamata ya samu sauki in kuma yayi da niyyar taimakon ka kaga akwai wanda zai ce ina son ka kawo min kaza da kaza da kaza amma shi abin da yake so yayi taimakon ka yake so yayi ka fahimta taimakon ka yake so yayi dan ka samu abin da yake so ka samu akwai kuma wanda shi abin da yake tunani a wurinka sauki zai samu to kare zaman to meko zai samu sauki ne sai kuma aka cutar da shi ka gane bambancin abu eh shi ne nace niyyar ya danganta wanda ya to da niyyar sauki zai samu yana ganin kai din nan kana kasuwa aminin sa ne abokin sa ne sai ya ce ina son da Allah in samu takalmi saboda na san kasuwan nan inda mutanen ka zan samu sauki to ya kamata ya samu sauki ka gane ya kamata ya samu sauki idan aka zo kasuwar yanzu yadda ake sai da kayan nan a kasuwa da zai to kasuwa zai same shi a naira 1000 ka gane kai kuma sai aka zo aka baka a 800 to sai ka same naira 100 kaga ya samu saukin nawa naira 100 saukin da yake so ya samu a hannunka ya same shi da zai shigo kasuwa zai ji an ce mai ai naira 1000 ne sai ce eh lalle dan maliki ya min abin da ya kamata domin na samu sauki ka gane amma da ka sai mai 1200 sai ya zo kasuwa sai aka ce 1000 ne me zai ji ka gane Allah ya sauke wata ran wani aboki na taba zuwa yace da Allah yana son mu je sai takalmi sai nace to zo mu je inda na kai shi ina ganin iyakar aminci na in kai shi gurin ya sai takalmi nace mai da Allah na kawo abokina sai takalmi ne sai ya ce to ya duba takalmi ya ga takalmin sai ya ce nawa a lokacin sai ya ce mai ya kawo 2500 ko da nawa ne namanci kawai sai ya ce 2500 sai na jira na yi mugun baci saboda tsakana da Allah na kai inda nake ganin da ni ne zan ce kawai dauki kudin ya bashi sai ya ce 2500 sai kawai ne na kawo da kaina haka saboda ya bata min rai sai ya ce a dan kara dai ya ce a dan kara gaga kawai sai kai da 700 sai ya ce in ya saya 3000 ya sayar mai to da Allah ni yanzu a nan ya taimake ni tsakana da Allah ni bai taimake ni ba saboda ni abin da dauka ko wallahi zai ba mu akan sarin da ake badawa amma sai ya sa kudi to shi yasa idan har mutum ya zo yana son ya samu sauki ta bangaren ka to ya kamata ya samu saukin an gane ko Allah ya sa mu dace wan sa'id bin abi waqasin qala radiyallahu anhu yace sa'altu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an qaulillahi azza wa jalla na tambaye manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi dangane da fadar al-fadar Allah
fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun. Ya wannan kalma da Allah ya faɗa ya take kala sai yace humul lazina yu'akkirunaha an waqtiha. An ce fawailul lil musallin, azaba ta tabbata ga masu sallah. Allazina hum an salatihim sahun, sune wanda suke wasa da sallar su. To koda mutanen da ba su san addini kuma suke so su kawo hujja ta tawili na banza akan masu sallah, sai su ce fawailul lil musallin, sai su shiru. Ai an ce azaba ta tabbata ga masu sallah, ba za su karanto abin da aka ce gaba ba. To sai shi ma ya tambaya, sai aka ce ai humul lazina yu'akkirunaha an waqtiha, su suke jirkintar da sallah daga lokacinta. Kama jaa fil hadis annahu alayhi salatu wassalam qala man jama'a bayna salatayn min ghairi uzrin faqad ata baba min abwabil kaba'ir. Wanda ya hada sallah guda biyu ba tare da wani uzuri wanda shari'a ta yarda da shi ba, to hakika ya zo da wani kofa ta barna mai girma, ya zo da kofar barna mai girma. Hada sallah guda biyu ba tare da uzuri ba, ha kawai mutun ciniki ne ya hana shi yin azhar da al'asr bai ba, ko wani meeting yake ko tattaunawa yake yake yin magariba da isha'i haka kawai, to wannan ya zo da laifi mai girma. Malamai sun yi bayani mai fadi mai tsawo dangane da waɗannan matsaloli. Daga cikin irin waɗannan bayanai shine har abinda ake ganin yanzu da yawa za ka ga damuna akan hada sallah tsakanin magariba da isha. Mu anan duk da muna ganin ba mu yadda da cewa mu dauki mazhaba guda ɗaya ba, to amma kuma sai dai an zo ita mazhaba da muke ganin ba za a rike ba, kuma ita aka fi aiki da ita. Mafi yawan mazhabar masu hadisi za ka hada azhar da kamar yanzu aka yi ruwa da rana, za mu hada azhar da la'asar, ruwa ake sai mu hada azhar da la'asar. Amma an taba yi ba? Taba wa amma ba san su ba ma. An gane, amma da za a yi ruwa a tsakanin magariba da isha, to idan limamin bai hada sallah ba ma yanzu za ka mai tawaye, sai wannan limamin dan bid'a ne bai hada sallar magariba da isha, wai ya zama dan bid'a tunda bai hada magariba da isha. An gane, har kullun kamar yadda muke ta karantowa yanzu nan, jirkintar da sallah akan lokacinta laifi ne, haka yin sallah kafin lokacinta laifi ne. Shi sa wasu can a wajen uzuri suka ce wanda aka yi sallar azhar bai yi azhar din nan ba, babu wani uzuri, kawai ayyuka ne ke gabansa. Kamar yanzu kasuwa yake yi har magariba al'asar ta zo, shi ma kasuwancinsa ko office ne file ya yi yawa a gabansa, yana ta aiki akan office din saboda ya cika mutane aikinsu, bai je ya yi al'asar ba har rana ta fadi, to kada ma ya je ya yi sallar azhar da al'asar. Shine magana mafi karfi, kada yayi dan in yayi ma bata. Me dalili? Yanzu karfe 10 na safe sai mutun yazo yayi sallar azhar, da yayi azhar karfe 1 sai yazo sai yayi la'asar, sallar su tayi, ko kuma karfe 6 da rabi kafin rana ta fadi kawai sai yayi magariba tayi, me yasa ba tayi ba? To waccan da lokaci ya wuce fa, ita ma haka ne. An gane, tunda wannan lokaci ne bai bayyayi ta, babu ita, haka wanda lokacinta ya wuce ya zo ya yi ta, babu ita, sai dai akwai larura. Kuma larurar nan ba wai kai ne zaka ce ga larura ba, larurar nan shari'a ce tace ga larura. Kamar masu azumi ne, yanzu da yawa za ka ga wani aitacci Aisha da shi, amma da zarar Ramadana ya taho sai ga ya fara makaikarewa. Me ya faru? Wallahi ulcer ta ce ta taso. An yi azumi ɗaya biyu sai ya daina azumi, lafiya yace ai azumin nan ba zai yiwu ba, ulcer take ban wahala. Ba kai ne zaka ce ulcer ta hana ka azumi ba, likita zai ce ma ulcer ka ta kai matsayin da ba za ka yi azumi ba, ba kai bane, likita ne. Sai ka je wurin likita, likita kaji abin da nake ci, zai ma gwaje-gwaje ya auna ya gani. Shi sa dama a irin wannan ba ka zuwa gurin likitan sai wanda ya san addini, ya san shari'a, da ya duba sai ce eh wannan ulcer taka in kai azumi za ta iya haifar ma da illoli kaza, ka yi hakuri. To kaga sai ka zo cikin masu ciyarwa.
والذين يتقونه فدية طعام مسكين اما ها كوي kuma da an wuce shikenan Allah ba ta ƙara tashi ba sai Sha'aban ya to kaga akwai matsala to kullun idan uzuri ya to shari'a take duba ta ga uzurin ta ce eh wannan uzurin karbabbe ne sai ya zama an aiki da shi kuma sai ka zauna lafiya Allah ka samu dace yace annahu la yahillu lahu an yattakiza al-fasika aw al-mutahattiki bai halatta gare shi ya fasiki ba ko ko mutumin da kwata kwata ba abin da ya dame shi da mutunci ya zubar da mutuncinsa allazi taraha jalbabal haya wanda ya jefar da rigar kunya an wajehi daga fuskarsa ba ruwansa da kunya bai jin kunyar kowa wala mujalasatahu kar ya zauna inda yake illa li daruratin sai in ya zama darura ce an gane ko in larura ce to ba yadda zai yi shi ya zaka sun zo gidan haya suke gashi fasiki ne suna gidan haya kaga dole ya kokari tunda ya biya har Allah ya kawo shekara ta kare ya nemi wani gidan ya koma amma in shekara ta kare ya koma biyan kudin hayan to fa ba larura bace kuma yanzu larurar kudin sa da ya biya in yace a dawo mai zaka ba za a dawo mai da kudin ba to sai ya hakuri har ta kare in suka kare sai ya rubu da shi tashi ya bashi ونهوي هذا مكبرت لأن اتباع تسرق اتباع دومن كل حالي يكن ساتي حالي كما حالي يكن يكوي دا حالي فقد قال تعالى ولا تركنوا الذين ظلموا فتمسكم النار كركو كركت زواغ الظالمي وتر انت تاشد ان تنسو كما ستن شافوك سوى دمي كسانتي دا اكي دسو دا هكا دا كاقا كاي سيكا تاشد كباسو كوني وقال عليه الصلاة والسلام المرء على دين خليله فلينظر أهدكم من يخالل متن ينا كان تبيعا ني تا أبو كنسا سكوان ينكو يدوبا دوازي أبو كنتكا وزما سكتي أن المرء لا تسأل وعبو سركرينه دنگني دا متن كركة تنبايا وايشي تنباي سواي أبو كنانسا دزارة كاغانو أبو كنانسا تو إنكنا سن كسان حالنسا wa'annan halayen abokan su ne halinsa ko danka ne in kana so ka san halaye da dabi'unsa da su wa yake mu'amala a anguwar ko a wurin wa'anda yake mu'amala da su to su ne abokanansa kuma su ne irin halayensa kenan ko da in zai zo gida wurinka zai canza halaye canza dabi'u to in ya fita ya bar inda kake dabi'un wa'ancan su ne dabi'unsa kamar ya juzu kamar yanda bai halatta ba la tusahib illa mu'minan wala yaqul ta'amaka illa taqiyun wani wuri manzo Allah yake cewa la tusahib illa mu'minan karkai abokantaka sai da mai imani wala tusahib wala yaqul ta'amaka illa taqiyun in zaka ciyar to ka ciyar da taqiyi kar wani yazo kawai saboda iya maganar sa saboda roƙon sa saboda sharrin sa saboda kalaman bakin sa ka dauki kudi ko ya iya yabo ko wani abu su kake ba bayan Allah zo sai fi sabilillah kace irin wayannan in ma ka ba su ba sa ga al'umma an musu to kake yi wannan ya zaman to taqi shi zaka ciyar duk abin da ya kamata zaka bada shi ya kamata ka bada yace kamala yajuzu lahu kamar yanda bai halatta ga mabaligi an yatliba ridal makhluqina ya kokarin neman yaddar ababan halitta faranta wa mutane rai ka saba ma Allah wannan ba dabi'a bace diye da za a yi kai kokarin ka ga cewa lallai tsakaninka da Allah to akwai kyakkyawar alaka da fahimta mai kyau koda wannan ko zai sa mutane su ji haushinka mutane su ji ba sa sanka amma baka yi abin da zaka saba ma Allah dan ka farantawa mutane ransu ba bima yajlibu alghadabullahi da abin da zai jawo maka fushin Allah wa yuhajjiju suqtahu zai kara har zikar da bacin ransa wa iqabuhu da uqubarsa li qawlihi subhanahu wa ta'ala wallahu wa rasuluhu ahqqu an yarduhu in kanu mu'minin Allah da manzo su suka fi cancanta a yaddar da su ai abinda za su yadda su aminta da shi in dai kana da imani to su ya kamata kai wa abinda za su aminta su yadda da shi wa li qawlihi alayhi salatu wasalam la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati khaliqin manzo Allah mai ce ba biyayya ga abin halitta matakar wannan biyayyar za ta kai a saba wa mahalicci mutane da yawa yau idan aka ce wannan boss din shi ne yana saman sa to ba abin da ya dame shi in ma kai mai magana zai iya ga maka ai dokar da yake ko aikin da yake ba na Allah bane ga aikin wanda yake yi to kaga wannan rayuwa ta yi muni ta lalace saboda bai ma san abin da Allah ya bai san abin da ya kawo shi duniyar ba
da wanda ya san dalilin su zuwa duniya da bai tsaya ya wahalar da kansa akan wani katon banza ba. To mutane ku a yanzu mafi yawa za ka ga mutane suna aiki ne karkashin umarnin wani, da a ce umarnin Allah suke kokarin karewa da sun samu nasara mai kyau, amma ba ruwansu da abin da ya shafi Allah, kawai wane ne dan zai ba su dan wani abu, kuma abin da yake ba su bai dauke musu matsalolin su ma na rayuwa. Amma kuma sun tsaya tsayin daka a wajen lallai shi za su yi wa aiki, kuma shi ne suke gani a da kima da mutunci. Li'anna man talaba ridan nasi yasqutu Allah ta'ala saqata alayhi wa asqata alayhi an-nasu. Lallai li'anna man talaba ridan nasi, duk wanda ya nemi yardan mutane bi saqati Allah ta'ala, akan fusatar da Allah, zai fusatar da Allah dan mutane su aminta da shi. To lallai wannan saqata alayhi wa asqata alayhi an-nasu, gaba daya zai fadi a wurin Allah, ko mutane ma su dinga ganin kimar sa, zai zama gurin Allah da wurin mutane zai waye gari, bai da wata daraja, bai da wata kima. Allah ya kare mu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. To alhamdulillah, kamar yadda aka sani, yau wannan rana ta Juma'a rana ce wadda ake neman taimako don gudanar da ayyukan wannan masallaci. Yau kuma wasu bayin Allah sun kawo kokon bararsu a hannun ƴan uwa musulmi bayan na masallaci, za su zagaya, akwai envelope, za su ba da wannan envelope, abinda Allah ya hore wa kowa sai ya saka a cikin wannan envelope, domin su waɗannan masu wannan neman taimako. Taimakon da suke nema shine
akwai wani fili da ake idi a nariya ne ko to kuma wannan filin da suke idi mai filin ana da bambancin akida da shi daga baya kawai sai ya zo ya sai da filinsa to kusa da gurin akwai wani bawan Allah da yake da fulotai guda hudu shi kuma sai ya ce to tunda yan uwa musulmi suke idi a wurin shi ya sayar musu da wannan filin ya yi musu rage sosai akan yadda za a sayar da wannan fili waccan juma'a da ta wuce banda ta rana ita yau an je dan fodiyo sun nemi taimako a wurin da dan gudunmawa da suka samu a wurin wasu bayan Allah yau kuma sun nemi a ba su dama a wannan masallaci don su zo su mika kokan barin su wurin yan uwa musulmi da fatan za a taimaka fi sabilillahi za su zagaya su ba da envelope duk wanda ya saka cikin wannan envelope ya saka ne don sayan wancan fili na idi ina so in gara jawo hankalinmu akan abu guda biyu tsakani da Allah mahukuntan da muke da su yanzu waɗannan gurare guda biyu bai dame su ba mahukuntan da suka gabata da za a ga duk inda za a yi wata anguwa ko wani wuri sabon wuri za a ware guri na makabarta kuma za a ware filin da za a ringa idi a wurin amma yanzu idan muka duba ku duba makabartar tudun wada makabarta ce wanda da a ce mahukuntan yanzu ne kai wallahi ko da ba dan ma Allah ya sa an dauki wannan ba wani yana bakin cikin ganin irin wannan makeken fili a banza a wufi domin gani yake rufe mutanen da ake yi kawai ai ba wani abu bane da yankawa za a yi flotai ko a yi wasu masana'antu musamman ga wurin ya shafi gefen ruwa zai iya ba da fa'idar a yi wasu masana'antu a wurin to da an yanyanka shi an yi masana'antu a wurin amma kullun ƙara yawa miki kuma kullun mutuwa ake amma ba ma iya yin kokarin mitunanin za ka ga sabuwar anguwa an gina ta an samar da ita amma a gwamnatance a ce an ware wannan filin makabarta ce da kuma gurin da za a ringa idi babu kuna kallon yanzu mafi yawan wuraren idinmu a masallatai muke idi ba filayen gurin idi muke zuwa cikin masallatan juma'anmu nan ne wuraren idi saboda mai babu wani filin da za a bar shi a ware a ce gashi an ware saboda idi ake yin sa da an ware din ma lokacin da an zo za ka ga an yanyanka shi ne ko ita makabartar mutane mu kan baki da ta muke ba ballantana tun da ma ba ma da hukunta ba don haka akwai account number da suke da shi gurin sunansa Masjid Daris Sahal Masjid Daris Sahal shine sunan account din sannan account number din 000 wato 00 guda 3 sai 88 guda 2 sai 2 sai 0 sai 9 sai 8 sai 5 000 88820985 Jaiz Bank Darus Sahal Academy sunan accounting kenan wanda Allah ya sa zai tura musu ta banki abinda Allah ya hore ita ce sadaqatul jariya a taimaka fi sabilillah a taimaka dan girman Allah abinda ya sa ba su sa account number a jikin envelope din ba account din bai riga ya samu ba har an riga an yi printing din envelope din dan haka ga account number din nan zan ƙara maimaitawa 000 guda 3 sai 88 guda 2 sai 2 sai 0 sai 9 sai 8 sai 5 Jaiz Bank sunan account din Darus Sahal Academy Darus Sahal Academy Allah ya bada ikon taimakawa yace wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi wa yas'al al-ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina lis-sunnah rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam allazina yadulluna ala ta'ati Allah wa yuhazziruna min ittiba'i ash-shaytan annahu la yahillu lil-mukallifi bi halatta gabaligi mai hankali ba an yataqaddama ila ayyi fi'lin min al-ibadati ya gabatar da kowane irin aiki daga cikin ayyukan ibada aw min al-mu'amalati ko kuma ayyuka na mu'amalla illa ba'da an ya'lama hukmullahi fi zalika face ya san me hukuncin Allah ga wannan aikin da zai aiwatar min wajibin wannan abun wajibi ne wa mandubin ko mandubi mustahabbi wa haramun ko ku haramun ne wa makruhin ko makruhi ne wa mubahin ko mubahi ne dole ne ya kokarin ya san aikin da zai yi me matsayin wannan aikin da zai aikata ga shari'a
وقد قال عليه الصلاه والسلام manzon Allah tsira min cin Allah su tabbata a gare shi yace ma ubidallahu bi shay'in afdalu min fiqhihi fid din babu wani abin da za a bauta ma Allah da shi wanda yafi komai sama da ka bauta ma Allah akan fahimtar addinin sa ka bauta ma Allah akan ka fahimci aikin da yake so ayi na addinin kai da shi wal faqihun wahidun a samu faqihi guda daya wanda ya fahimci addini yake kansa ashaddu ala shaytani min alfi abidin yafi wahala ga shaydan sama da mai ibada dubu a ce mutane ne masu bauta su dubu suke bauta amma za ka ga mutun daya ne shi ya fahimci addini ya san abin da Allah yake so ya san abin da Allah ya hana to za ka ga shaydan ba zai tafi gurin masu ibada can ya bata abin da suke ba gurin wannan da ya san addinin gurin sa zai zo saboda me shi wannan ya san abin da yake su ko ƴan can ya za ka kai su dai ga sunan ne sun tada sunan suna ibada ne yace wali kulli shay'in imadun dukkan wani abu na da ginshiki da tushe wa imadu hadha ad-din al-fiqh tushe na wannan addini shine mutum ya fahimci fiqh idan ya zo bai fahimci addinin ba bai fahimci fiqhon addinin nan ba to kai yana yin addinin ne kamar kwalakwala akan ruwa Allah ya sauke wa annahu in jahala hukman min ahkami in yajahilce wani hukunci daga cikin hukuncen shari'a yasalu ahlul ilmi sai ya tambayi ma'abuta ilimi an hudan gane da wannan hukuncin duk wani abin da baka sani ba sai ka nemi mafi sani na kusa da kai ka tambaye shi me hukuncin kaza in ya sani yace ma hukuncin sa kaza ne in bai sani ba shi ma yace bari in ƙara tambaya ni ma na gaba da ni dan in samu me hukuncin tabbatacce sai in gaya maka amma idan yayi tunani da kwakwalwarsa kada a ce an tambaye shi ya kasa sani ya fada abinda ba haka ba ko ya ce bai sani ba to zai je halakar ya halaka ya harakar Allah ya sauke Imam Malik Allah ya kara masa rahama an tambaye shi tambayoyi ya amsa wasu ya kasa amsa wasu yace bai san su ba sai ake mamaki ah wai kamar Imam Malik a ce an tambaye shi bai sani ba sai yace ah kana mamaki ne ka zagaya cikin garin Madina ka kafka zagaya kace ka tambaye Imam Malik hukuncin kaza yace bai sani ba da me na ragu ya rage Imam Malik ya zama Imam Malik din ba daga cikin ban sani ba ma amsa ce cikakkiya ta ilimi ga tambaya amma bari yin kokari ta kowane yanayi sai na kawo amsar tambayar da aka yi to an shiga wani yanayin da ba haka yake ba Allah ka sauke yace yas'alu ahlul ilmi anhu لان الفرد الجاهل السؤال شي wanda bai sani ba wajibin da ke kansa shine tambaya faqad qala ta'ala fas'alu ahla adh-dhikri in kuntum la ta'lamun ku tambayi ma abuta sani ga dukkanin abin da ku ku san shi ba to ku tambayi masana dangane da wannan abin sai su gaya mu kama yajibu alayhi an yaqtadi bi ahli sunnah kamar yadda yake wajibi ne idan zai yi koyi yayi koyi da ahli sunnah fi jami'i a'malihi wa aqwalihi wa ibadatihi dukkanin ayyukansa dukkanin zantuttukansa dukkanin ibadarsa sai ya koyi da masu bin sunnar manzon Allah li'annahum humul ladzina yadulluna bi jami'i ahwalihim ala ta'atillahi domin su ne ayyukansu dukka suke nuna suna yi ne bisa irin umarnin da Allah yake ayi wa yuhazziru min ittiba'i shaytan ya guji bin shaydan akan ayyukan da zai aikata قال الله تعالى الله مدوكي كي cewa wa mai shaqir rasul min ba'd ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabil al mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira wa mai shaqir rasula duk wanda ya saba wa manzon Allah min ba'd ma tabayyana lahul huda bayan shari'a ta zo mai an ce mai Allah ya ce manzon Allah ya ce sai ya ce a ashira da tunanin sa sabanin na manzon Allah ko kuma abinda manzon Allah ya ce yayi tsauri da yawa ko ya mai wahala bari dan duba ya ga me yafi mai sauki me yafi dadi ya bi wayattabi ghayra sabilil mu'minina yabi hanya ba irin hanyar mu'minan farko ba yabi karantarwa ba irin karantarwa magabatan farko ba wallahi ma tawalla zamu jibintar mai abinda ya daukar makansa wa nuslihi jahannam zamu dandanar da shi jahannama wa sa'at masira tir a ce jahannama ce makoma ga kowane ne wannan makoma ta munana yace wa an irbad bin sariya radiyallahu anhu hadisi yazo daga irbad dan sariya yake cewa wa azna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam mau'izatan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare mu yayi mana wa'azi in aka ce wa'azi
kenan wa'azi mai ƙarfi, wa'azi wanda gabaki ɗaya ya ratsa jiki ya shiga cikin zukata. Wajilat min hal qulub, zukata sun yi rauni. Da mutum zai faɗi ya mutu a wannan wa'azin, aljanna kawai zai shige, saboda dukkan abin da ake bukata zuciyar ta karkata zuwa gare shi, an jawo hankalin ta karkata. Wazarafat min hal uyun, idan duna sun zubda hawaye saboda irin abin da aka ji a cikin wannan wa'azi. Fa kunna ya rasulullah, sai muka ce ya manzan Allah, ka annaha mau'izatin muwaddi'in, kai irin wannan wa'azi kamar ka bar mu kenan, kamar kana mana bankwana. Fa ausina, kai mana wasiya ya manzan Allah, kai mana wasiya ka jawo hankalin mu akan wasu al'amura. Qala usikum bi taqwallah was-sam'i wat-ta'a, yace ina muku wasiya da tsoron Allah. Shine farkon abin da ya ga mu, tsoron Allah. Wasiccinsa mu ji tsoron Allah. Idan muka ji tsoron Allah, duk wani abin da muke tunani sauki zai zama mana a wurin mu. Saboda matakin farko na samun sauki a dukkanin al'amura, a dukkanin rayuwa, shine tsoron Allah. Was-sam'i wat-ta'a, kuma a saurari abinda magabata za su faɗa na ƙware, kuma a yi biyayya ga wa'anda Allah ya ba jagoranci, suke jagorantar ku akan tafarkin Allah, to wajibi ne a yi musu biyayya. Ba a tawaye ga shugaba wanda yake jagorantar mutane ƙarƙashin jagorancin yadda shari'ar Allah ta tsara, kuma a haka yake tafiyar da su, ba a mai tawaye. Walau ta'ammara alaikum abdun, ko da za a shugabantar da wani bawa, bawa an kira shi bawa saboda bawa babu kaskanci da wulakanci a irin a mutuntaka a ce wannan mutumin bawa ne, za a ga wani dan sarauta ne, wani ma sarkin ne, amma an kama shi an fi karfinsa an maida shi bawa. Kudubu Bilkisu da Sulaimanu take gaya mai, innal muluka idza dakalu qaryatan afsaduha waja'alu izzata ahliha azilla wa kazalika mai yaf'alu. To irin wa'annan abubuwan haka ake kamo duk mutuncinka, in ka zama cikin bayi ka zama kaskantacce, sarka za a sama hannu da kafa, kaga ana cinikin kai da ake cinikin rago, ana cinikin kai da ake cinikin sa, ana cinikin kai da ake cinikin akuya. Mutum ba komi ba ne, sai an duba an kalle shi an tambaya me ya iya aikin shi, ce a wannan in ya je gona ya da kofa yana iya aikin da mutum biyar za su iya auni, shi zai yi shi kadai, ce to lalle zan sai wannan, in ya sai shi kuma zai zuba shi a gonar, zai zo ya ciniki da mai gonar da wani, za a mai huda ko za a mai noma, kamar yadda ka san zaka je da shanunka ka sa a gonar wani, ko za a je da tarakta a mai aiki a gona, haka zaka zo wa'annan bayin za a zuba a gonar su wuni aiki, kawai abin da za su zaka dan basu shi ma ba wani abinci bane, dan baka yadda ka basu su su yi karfi su mata waye. To a ce ko da irin wannan ne ya zama shugaba a kai, za a mai biyayya a mai ta'a a matsayinsa na musulmi, a matsayinsa wanda yake jagoranci ƙarƙashin abin da Allah da manzansa suka ce dole a mai biyayya, ba za a mai tawaye, ba za a ce ba za a yi da'a ga shugabancinsa ba. Wa annahu, manzo Allah ya ce yadda al'amari yake, manya ish minkum, wanda ya samu tsawon kwana daga cikinku, fasayara iktilafan kasira, zai ga sabani da yawa, zai ga al'amura daban-daban, kowane za su fito da da'awa iri daban-daban, kowa yana ganin shi ke kan daidai. Fa alaikum bi sunnati, to ina jawo hankalinku duk yadda za a zo da wata da'awa, ku tsaya a kan sunnata wa sunnatul khulafa'ur rashidin, da kuma sunnar khalifofina. Ka yi aiki da irin abin da manzon Allah ya yi, ka yi aiki irin abin da sahabban manzon Allah suka yi aiki a kai. Almahdiyina, wanda suke masu shiryarwa ne, wa addu alaiha bin nawajid, ku yi kokarin rike sunnata da ta wa'annan khalifofi nawa da kyau. Kar ka ga wani abin da ya fito ya baka sha'awa, wani abin da ya burge ka, wani abin da zai zama wani sabon al'amari na bajinta, ka ce shi zaka rike. Yi kokari kai aiki da irin abin da wa'ancan manzon Allah ya aiki a kai, kuma sahabbai suka yi aiki a kai. Allah ka samu dace. Wa qala rahimahullahu ta'ala, mala yake cewa, wala yarda li nafsihi ma radiyahu al-muflisuna, kada ya amintar wa kansa abin da fallasassu suka aminta da shi. Allazina da'at amaruhum, wanda suka tozartar da rayuwarsu, fi ghayri ta'atillahi, ba wajen yi wa Allah biyayya ba. Duk abin da suke fafutukar, wani suke so su faranta wa rai, wani suke so su daɗaɗawa, abin da Allah ya ce da manzo ba shi suke bi ba, ba kuma shi suke aikatawa ba. Ya ce fa ya hasratahum, ya taɓe wasu, wa ya tula buka'ihim, ya tsawon kukan da za su yi ta yawmal kiyama, ranar tashin kiyama, ba abin da za su waya gari sun girba sai nadama da hasara da
nuna bakin ciki na irin rayuwar da aka aiwatar ana bin wanda bai da wani tasiri bai da amfani komai a wurin su gobe kiyama wa nas'alallahu muna roƙon Allah subhanahu wata'ala an yuwaffiqana littiba'i sunnati nabiyyina wa habibina wa sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ka datar da mu da bin sunnar manzanka masoyin mu abin soyarwa a gare mu jagoran mu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya tabbata a gare shi malam yace annahu la yanbaghi lil mukhallifi al aqil bai halatta ga baligi mai hankali an yarda li nafsihi ya amintar wa kansa ma radiyahu al muflisun abinda fallasassu wanda tababbu ne suka yarda ma kansu da shi al khasiruna wanda suke hasararru ne li anfusihim gawanan su allazina da'at amaruhum wanda suka tozartar da rayuwar su fi ma'asillahi wajen saba ma Allah wa zalamu anfusahum suka zalunci kawunan su wa lam yastaghfiru rabbahum bas nemi gafarar Allah mahallicin su ba wa yatubu ilaihi bas tuba zuwa gare su ba wa ta'addu ala huquqin nasi suka ketar haddi akan haƙoƙin mutane suka yi tun haƙin wannan a taka shi a ci mutuncin sa a tozarta shi amai duk abin da ake so amai za a mai ana ganin ba abin da zai iya yi saboda dama da iko na hannun su a yanzu wa ba'u bi zunubi ashabil huquqi duk zunuban bayi sun tattara sun kwasa wa humul lazina qala alaihi salatu wassalam fi haqqihim sune manzon Allah yake fada dangane da al'amarin su li ashabihi radiyallahu ta'ala anhum atadaruna man al muflisi min ummati sune manzon Allah yake cewa ko kun san muflisi daga cikin al'ummata kun san tababbe wanda ya tabe yayi asara a cikin al'umma qalu suka ce man la dirhamala wala mata indahu wanda bai da kwandala ko bai da wani abun duniya shine tababbe su a tunanin su a kuma yanda suke kallo ko yanzu da ka ce waye mara arziki sai wani ce maka talaka mara kokobo ko ba haka ba amma yanzu haka shine arziki ne wanda kake ganin ya tara abun duniyar yanzu haka shine matsiyacin gobe kiyama Allah ya sauke dan haka yace qala yace al muflisu min ummati tababbe wanda yake asararre a cikin al'ummata man ata yawmal qiyama wanda zai zo ran tashin kiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin sallah cikakkiya azumi cikakke zakata tabbata na fulfulin su da farallin su wa qad shatama haza amma ya zagi wancan wa akala mala haza ya ci dukiyar wannan wa safaka dami haza ya zubar da jinin wannan wa haza wa daraba haza ya daki wancan fayuta haza min hasanatihi sai a ba wancan daga cikin kyawawan ayyukansa wa haza min hasanatihi wannan ma dauka daga cikin ayyukansa duk abin da ake nema na aikin kware ya aikata amma kuma a lokaci guda ya zalunci wancan ya cuci wannan ya ha'inci wancan ya bigi wannan ya zub da jinin wancan yayi kaza duk ya aikata abubuwa wanda haƙoƙi ne na mutane ya tattaro zuwa makansa sai a zo gaban Allah wajen hisabi sai Allah ya tattara ya ce to tunda an yi haka a wannan ranar ba a daukar kudi abada ka cuci mutum kudi anan ba ka da kudi a kiyama an cuci mutane dabbobi ba dabbobin an cuci mutane duk abin da ka san an yi babu wannan abin da aka yi a kiyama sai me sai ayyuka na kware wa alaysa lil insani illa ma sa'a aiki akai kawai kuma aikin za a gani dan haka sai a debo aikin sa na kware a ba wancan da ya cuta mai hukuncin cutar da ya mai a dauko aikin sa na kware a ba wannan mai hukuncin jininsa da ya zubar mai a dauko haƙin sa na kware a ba wannan mutuncin sa da ya keta wa iza nafidat hasanatuhu idan kyawawan ayyukan suka kare gabaki daya qabala an yaqdima alaihi amma bashin da ke kansa na haƙoƙin wa'incan bayan Allah bai kare ba okiza sai a dauka min qatayahum daga ayyukan su munana sai a ringa dora mai tunda kana nema a baka lada to bai da ladan da za a dauka a baka amma kai kana da zunubi sai a dauko zunubin sai a dora mai wa turiha alaihi a dinga dora mai munanan ayyukan su summa turiha ko yutrahu fin nar a karshe sai a watsa shi a wuta Allah ya kare mu fa haza huwal muflisu wannan shine muflisi Buhari da Tirmidhi suka Muslim da Tirmidhi suka rawaito wannan hadisi summa talaba rahimahullahu min Allah ta'ala lahu walil muslimina hidayah sannan ya nema mana a wurin Allah da kuma wurin manzansa cewa ai nema musulmai
hishiriwa wat tawfiki da dacewa littiba'i sunnatihi da bin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam almutahhara alaihi salatu wassalam kama hassa alaihi fi kitabihi alaziz subhanahu wa ta'ala kama inda ya kwadaitar a cikin littafin sa mabuwayi wama ataakumur rasul faquzu wama nahakum anhu fantahu abinda manzon Allah ya zo muku da shi na addini ku rike shi duk abin da ya hane ku ku yi kokarin nisantar sa ku nisanci abin da ya hana ku ومن يطع الرسول فقد اطاع الله ونوري yace duk wanda yau manzon Allah biyayya to hakika yayi biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha wanuri kuwa kara bada siffa ta manzon Allah aka ce bai fadar san zuciyarsa duk wani abin da zaka ji ya fada to wahayi ne da Allah yayi mai wa usiya bihi as-sadiqul amin dan haka manzon Allah sai wasici da shi kama jaa fil hadis inni taraktu fikum amrayni lalle na ba wasu al'amura guda biyu a cikin ku lan tadillu mastamastaktum bihima ba za ku bace ba matakar kun yi riko da wa'annan al'amura guda biyu na farko kitaballahi littafin Allah na biyu wa sunnati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam matakar al'umma tana riko da qur'ani kuma ta yi riko da sunna ta manzon Allah to al'umma ba ta taba tabewa ba ba ta taba samun kanta cikin wata matsala ba in kaga an shiga wani yanayi to littafin Allah ake wasa da shi ana wasa da littafin Allah to sai a shiga yanayin da za a yi ta fama an rasa yadda za a yi amma da an koma ba littafin Allah ba wai ya zama abin karatu ba kawai ya zama shike jagorantar rayuwar da ake gudanarwa duk wani hanin da zaka hanu to a cikin littafin Allah yayi maganar hanin duk wani aikin da zaka aiwatar kana kwadayi ne da fatan abinda kake aikatawa Allah da ya halice ka shi yace ai wannan abu to idan aka samu al'umma ta tsaye akan irin wannan yanayi to zaka ga al'umma ta samu kanta cikin wani yanayi mai kyau kuma ana farin ciki ana jin dadi in ko aka samu aka san haka to za a shiga cikin wata irin damuwa da rashin sanin ina aka dosa da rashin sanin menene ya taso ko me al'amarin da ke kanmu Allah ya kare mu wa kitaman a karshe yace Allahumma yace sallallahu alaihi wa sallim ya Allah kai tsira da aminci ala nabiyil habib akan wannan annabi masoyi allazi huwa min ajalli ni'amillahi ta'ala ala khalqihi wanda mafi girman ni'imar Allah da kan abayinsa shukran lahu godiya ne gare shi wa sana'a alaihi da kuma yabo gare shi wa ta'at li qawlihi ta'ala da kuma biya ga dauki maganar Allah madaukaki inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi lalle Allah da malaikunsa suna salati ga annabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima ya ku masu imani ku yi salati ga manzon Allah kuma ku miƙa waya zuwa ga umarninsa da dokokin da yazo da shi salawatullahi wa salamuhu alaihi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi wa ala alihi wa sahbihi da alayansa da bansa wa man yanhaju nahjahum da duk wanda ya bi irin tsari nasu ila yawmi liqa'ihi har zuwa ga haduwa da Allah madaukaki Allah ka samu dace wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh